suka yi kallo. Tauraruwa TV shakallata al'umma, suna nishaɗantarwa kama tashar suka yi kallo. Tauraruwa TV shakallata al'umma, suna nishaɗantarwa kama tashar suka yi kallo. Hasken gari mai haske yara da manya har da shirin suna kwallo. Tauraruwa TV shakallata al'umma, suna nishaɗantarwa kama tashar suka yi kallo. Alhamdulillah ya Allah mun yi hamdala, samun tauraruwa hasken fitila, tashar tauraruwa ba su da matsala, kayo kallon ka fes-fes ga kyawun kala. Allah ya dafa gidan tibin tauraruwa, kallon ta kullum nake ina gida ina falo. Tauraruwa TV shakallata al'umma, suna nishaɗantarwa kama tashar suka yi kallo. Ga shirye-shiryen ta masu da mana azama, na share madaci don ga ƙwariyar zuma. Nishaɗin al'ummata mun karaɗa duniya ta ko ina kuna kallo. Tauraruwa TV shakallata al'umma, suna nishaɗantarwa kama tashar suka yi kallo. Tauraruwa kalle ta abun bai sha'awa, ku yo nishaɗin kallo 24 awa, ku kalli labarai ko waka da rawa, ko tallace-tallacen tashar kowa da kowa ce. Tauraruwa TV morewa na mai kallo. Tauraruwa TV shakallata al'umma, suna nishaɗantarwa kama tashar suka yi kallo. Oga Atiku shugaban sashi na shirye-shirye